Ibrahim Mai Jita Musical Studio. Wakar bikin guru ai dole sai an yi, tuna lokaci yayi. Ko da kuɗin ka foundation tafiyar ku ta yi daidai, komai akan daidai, ku rawar ku yar daidai, tunda lokacin daidai ya zo akan daidai. Manyan gidanka sun haɗu sun daidai, kaman Sadiq bakin ruwa daidai, ga Muhammad ciyaman yayi daidai, har Nafisa human leader a gidan dai, har Musa Aminu PRO a gidan dai, Ubaida Azare har da ita a gidan dai, Maman Farida ita ma tana gidan dai, Assistant human leader ita ma kuji dai, tana tafiyan dai, Sakatare janar shi ma a cikin tafiyan dai, Musa Sufa shi ma yana cikin dai, Sufa Adimin nan shi ma yana cikin dai, Radi Ciyaman shi ma yana cikin dai, tafiyar ku daidai, komai akan daidai, gafirin su ne dauke da wakan dai. A takara a girgiza yau taron bikin guru, ko da kuɗin ka foundation ne take biki, ga maza ga mata taron da ya kai taro, ga firis dauke da wakar na kukun dabo. A